kai ibro duniya tana mana yadda take so. Wallahi tallahi kaji wannan yayi kuɗi wannan yayi kuɗi wannan yayi kuɗi wannan amma albarma wannan ya tafi aikin gabar amma mun ga mu nan. To ai kai baka ga ban al'ajabi ba ma. Ga wannan yaron nan wani yaro wannan yaron nan wanda ya bude shaguna wanda yanzu shaguna wajen 20 ne da Nasir da Rarrabe. Tare muka taso dubu ɗaya mana ta lokacin da ya zo ya fi ni ramewa. Amma yanzu Allah mota ina jin mota sai da aka kara mata kofa. Ani da na gan shi na ɗauka a iska ake kara ma na ce kai. Kawai halitta ce haka Allah ya yi. Ya huta gashi kullum Lagos sai ya sa uku a jirgi. To yanzu ba ya bar su Jalo da murra ba da hawa a caba. Ai Jalo ina kokari ya samu su huta. Ai ya kamata ma ya cire wannan da Rarrabe sa ya zuba a guje. Gaskiya a zuban ma kuma kilomita 100. Ta da Rarrabe kan an zuba. Wani dan Allah yadda ake dawo. Kai. Ibro waye wannan? To wai san waye. Ga farar mota ga farar sutura. Da. Allah ne mu Allah ka rabon mu wata ran. Allah samu dace. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Dan Allah tambaya nike yi. Allah samu sai. Rabilu Ibro. Ibro. Ya? Ibro nike tambaya. Ibro. Amsa kawai. Ni ne. Shi ne. Yawa. Okay. Sarkin ya ji ya ɗebo fitina. Ai wannan ba zai taɓa rubuwa da fitina. Ina yin ku. Lafiya. Ga ina shi ne. Baka gane ni bane kake gudu na? Hukuncin kisa ne ku je kuma. Baka gane ni bane? Ban gane ka. Ni ne Aminu abokin ka wanda muka yi karatu tare. Baka da aboki a aji sai ni. Aminu wanne? Aminu kanan ayyuai ko ku? Ni ne Aminu kanan ayyuai. Aminu dai ni ne ai. Karfa a ce makotin bacin bacin. Da Allah baka san shi ba. Kai baka yi boko ba. Ba makaranta an take. Ne kai dan ubanka. Bana biyu. Ya gari? Lafiya na wallahi. Wai ka gane? Gaba da ya wuce. Ya gari? Ya na baban mu ne. Ba to ba. Dan ubanka aboki na ne. Ya gari? Tsakanin ku ai akwai wasa. Akwai wasa. Allah. Ai wurin ka na zuwa wallahi. Ya lafiya. Dan zauna da wajen mu. Zauna nan da Allah. Kai. Duk abin da za a yi ma. Ina likita ne sai masu da ai ma tiyata a fuska. Gaskiya a wannan fuskar da kake gani ita tura suka gani suka gadar jaba. Ina Ibro ina jin ka abin da yasa na zo
na yi tunani banda amini banda abokin da ya fi ni a kusa da kai kuma kai dinnan na yi bincike domin kai baka san inda nake aiki ba. Ni chief security ne na ofishin gwamna, a gidan gwamna nake aiki yanzu. Nan gidan gwamna? Nan gidan gwamna. Ya yi mana wahala yau. To shi ne naga babu wanda ta kamata in ɗauka in nema ya bar takardun makarantarsa in yi mai wani kokari in ba kai ba. Shi isa ka gana zo. A ta muke sai a kara ni ma ko a tace mai. To na gode ba. Dan kawo. To shi kenan dala ka yi bincike. To tsakanin yau da gobe ka kawo ma. To madalla. Madalla. Na gode. Madalla. Muna nan zuwa. Muna nan zuwa. Madalla. Madalla. Ya yi mana wahala. Na gan shi. Kaga irin wannan hali shi ake so. Ka zauna da mutum lafiya ya tuno da kai. Wallahi ta yasa jama'a suke son Bashir Baturen gayya. Kai hakuri da Allah in kana magana wallahi yana ka sa an bude yadda haka bakin nan naka. Saboda Allah. Dan Allah ka rinka takaita dan Allah. Ko kuma an daga hamata ba. Duk dai wannan kama-kaman da ya tafiya kake so ka yi. Ba tare da ni ba. Ka ce ka takardu ne. To kai me kai? Kai ma bokon ta kama-kame? Aji nawa kai? Na dai ka kamo ko? Da aji nawa kai? Nace na kamo. To billahi lazi ka kai mai wallahi ka sani. Wallahi ka sani. Wallahi zan mai da bakin ka wallahi wa bakin mu dan gaja haka zan mai da. Yawa. Ai ka san. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sanda zuwa ne. Yawa. Allah lafiya. Lafiya lau. Sanda zuwa. Lafiya na kanka haka. Wallahi wani abin al'ajabi ne na gani yanzu nan wallahi tallahi. Wani dan ajin mu ne. Ma'ana wani classmate din mu. Lokacin muna makaranta wallahi da kiki ne. Har zubar da yau ike. Amma yanzu baki gashi ba yanda yazo. Kayan da yazo da shi Allah za mu sai da shi sai mu wata biyu muna cin abinci a gidan. Wallahi tallahi. Allah sarkin bai. Na tambaye wai a house gamma yake aiki. Gidan gwamnati? Yi wallahi tallahi kuma nan ma da yazo ya dan dube ni. Ta yi ka dan tattaro min takardun ga da Allah ka kawo mu. Zan ga gwamna. To ban san abin da zai samu min ba. Ka ce a gidan gwamnati yake? A gidan gwamnati yake. Abin aini na yi mamaki na yi al'ajabin abin. Kuma da yake dan halal ne. Bai manta baya ba. Allah ya sa mu dace. Amin amin. Yanzu dai mai gida mu dage da addu'a. Ita ce gaba. Allah ya sa mu dace. Ita ce gaba. Mun kai addu'a ita ce take gaba da komai. Allah ya yarda. Allah ya yarda. Mu ma bana za mu sha jami'a. Wallahi Allah kai mana wannan talauci. Amin. Wallahi tallahi. Wallahi wani sa'an talaucin yayi talauci. Sai ni da na fa ma barawo yawar ya za a yi. Alquran. Yalla yi san ni ba yalla yi san zan tara hanya haka nake ji na wani sa'i. Allah kiyaye mai. Amin. Kiyaye. Ba larura bace. To a mai gida komai talauci mu ba abin da zai sa ka tara hanya wallahi. Al'amura sun riga sun tabarbare a kasan. Kai dai in ba wani bane. Kai kuma in ba dan wani bane kuma in ba da wani ba. In ba ka da wani. To kai ba koman bane a kasan nan. Wallahi tallahi. To Allah isa mu dace. Mu dai dage da addu'a da Allah. An Allah da ai yanzu za a ci nasara da yardar Allah. Allah isa mu dace. Allah isa mu dace amma kuma wannan abokin naka Allah ya mai albarka. Wallahi kan giji Allah ya mai albarka. Tunda ai tuna da kai. Ubangiji Allah ya biya shi. Kin gashi. Ni ba na gashi ba sai da ba. Don kin san shi talauci baya boye kamannin mutum. Amma wallahi mutum in samu ya samu tani mutum ya canza kama. Amma shi talauci sufar kama yake fito da ita baro-baro. To yan wata ya zagar ma kaka gida duka yana da fitowa zai yi. Mai gida ya ɗaukaka ta Ubangiji ne. Wallahi tallahi. Kai. A dare ɗaya Allah ke yin bature. Allah ya sa ni ma ya yi ni. Amin. Bari shiga ɗauko maka abinci ko? An yi ne? An gama. Shigo kai. Kisa shi matalauci wallahi rage baba da dan babu nan ba na son ga wani ya zo ga kwano a gaba na kuma in ji an tafka sallama wallahi in ji ba daɗi wallahi tallahi.
Alhaji Malam Daushe. Ya kokari. Alhamdulillah. To madalla. Lafiya. Lafiya kalau. Ya yau da kullum. Alhamdulillah. Ai yau da kullum ka san ta Allah. Gaskiya haka. Kuma Allah cikin ikonsa ka san ita rayuwa kullun juya take. Wallahi tallahi juyi. Sai ka ga yau mu ne gobe sai ka ga ba mu bane. Yi wallahi. Ware kuwa ai idan ka duba sai ka ga wato akwai yayin akwai kannan mu waɗanda Allah ya ƙari kwanan su. Kamar kaga kamar yayan mu ko kuma mu ce mahaifin mu. Alhaji Kuluba Allah ya gafarta masa. Allah ya gafarta masa. Allah ya sa Allah ya gafarta masa. Sa an ji sa'a. Amin amin. Allah sa aljanna makoma. Amin amin. Kaga dai wato shi wannan bawon Allah ba ruwansa da wallahi tallahi ba sa wallahi ba ruwansa babu munafiki. Allah na tuba in dai yabo ne ai yaban halin aka ce maka kulu to katte gaskiya shi ba ruwansa da gulma da munafiki gaskiya ba ruwansa da zai gulma ai ga ya gama ko zaman da suka yi da abokanansa mutum gaskiya akwai kanal Kabiru kaga mutanen arziki ne gaskiya sannan akwai alhaji abun nan alhaji Aruwa alhaji Aruwa ba na Lagos wallahi tallahi kaga ai dai abokanansa ne ba ruwan su gaskiya haka ne wallahi ba ruwan su ita ma wannan wata makabuliya ce wata makabuliya ce wani alhaji ne kawo maka kuma to wannan ai ba zai wuce sahibi na ba gaskiya ai sahibi na ne ya kawo ta Allah ya sanya alheri ai sahibi na ne alhaji Aruwa fare shi ya kawo ta ai wato ba ta da matsala in dai ka kamo ta sha ka ji labarai suwat wallahi wallahi ka ji labarai suwat bari ka yanzu ma gashi lokacin jin labarai kamo mana jami'i lokacin jin labarai hatta kamo ai ka ji haka ma ai to na tana shu haka to magana zaɓe a yau ne gwamnatin jiha ta bayyana sunayen kantomomin ƙananan hukumomi a inda a ƙaramar hukumar Adakawa an naɗa Alhaji Hamidu Sarkin Ruwa domin ya shugabanci wannan ƙaramar hukuma. A ƙaramar hukumar Kangire an naɗa Alhaji Muntari Balaraba Niga. A ƙaramar hukumar Babuwawa an naɗa Umar Jalo. Sai a ƙaramar hukumar ɗan Lasan wanda aka naɗa Alhaji Rabilu Musa ɗan Ibro a matsayin kantoman ƙaramar hukuma. alhamdulillah Alhaji Rabilu Musa ɗan Ibro ai international kantoma ke ai ban ga ta zama ba karuwa ta aure ce ban ga ta zama ba bari sa wannan ko Ibro tiyama alhamdulillah Allah saka da kai mun da ka shiga da wannan mun abin da muje ni ma yanzu na daga unguwa mai gida ni ma yunwa ce ta sa na bar gidan nan na tafi cin abinci ta sai ta riga faran da Allah baki min mutunci ba haba mai gida nan ke bace abincin ba ke kin je kin ci ko to mai gida mai zai girka kake mutane magana banza uban me zaki girka in ba naman cikin na kake so in yanka girka ba mai gida ba za a girka gidan nan yanka me za a girka yanka wallahi dan gogo kin ci mutunci dan gogo kuma wallahi tun abin da kika mun karke dan miki addu'a wallahi tallahi ai ke tuce ni mai gida iya hakuri da ka san ina zama hakuri da kai ina zama hakuri da kai a gidan nan da shi da babu ko ya zama lafiya da kai lafiya abun farin ciki wallahi menene ina zauna a majalisa na dan kamo ta shafirido kawai sai na ji bayani Ibro kantoma mai gida rabu da shi ga wannan ne abun farin ciki wai baka ji bane wai kai yanzu muna gindin ne Ibro kantoma haka ne da ba sauraron rediyon daya zauna da Allah kantoma alhamdulillah daya da Allah alhamdulillah Allah daya dai yanzu zamu a yau ne gwamnatin jiha ta bayyana sunayen kantomomin ƙananan hukumomi a inda a ƙaramar hukumar Adakawa an naɗa Alhaji Hamidu Sarkin Ruwa domin ya shugabanci wannan ƙaramar hukuma. wannan dan baban sama'a ba na gari a ƙaramar hukumar Kangire an naɗa Alhaji Muntari Balaraba Niga. Allah sarki wani yaro na wanda ya kone haɗuwa Allah sarki mai yan fitsari a ƙaramar hukumar Babuwawa an naɗa Umar Jalo.
yaron da dan ta bai kalla in ya mangare da karamar hukumar dan lasan wanda aka nada Alhaji Rabilu Musa dan Ibro matsayin kantoma karamar Allah mu gode mu alhamdulillah mai gida abun da ma ya samu abun da ma ya samu alhamdulillah Allah mu gode maka wayo Allah mun gode maka ka mu kada mu daga cikin wannan kuncin ubangiji Allah mun gode maka Allah mun gode maka Allah mun gode maka wallahi ni nake kaji ka ce kaji za mu girka a gidan nan yau mai gida kaji za mu girka mu dafa nagode yau za mu sha miyar romo za mu ci naman kaji a gidan nan an baka messenger to ma'ana kai ne mai ganin shiga kai ne mai ganin fita fita da dama mukullin ofis a hannun kai shige nan to alhamdulillah da gida kuma yau naman kaji za mu dafa a gidan nan ke kuma kar jama'a su taru kar wasu su shigo gida su rinka maimakon su ce iyali na suna gyata mata ce ke ko kuwa ita ba wannan ba amarya ba sai a yi gida a kara baba sanwa na sake ni mai gida inna lillahi wa inna ilaihi raji'un gama shan wahala da kai mai gida tun baka da komai gama shan wahala na su sai da kaya na gaba ɗaya na ciyar da kai yanzu kai arziki zaka kore ni mai gida baka shan wahala ki man ko ka samu shige nan ubangiji Allah ya saka mun Allah ya saka mun ya sake abu da lafiya kan toma Allah ya ta maka kan toma yadda ka tona abu da lafiya kan toma abu da lafiya kan toma Allah kare mana kan toma abu da lafiya kan toma Allah ya isa tsakanin da kai ubangiji Allah sai ya mun hakina Allah ya isa zinan na tambadadde Allah ya isa ubangiji Allah sai ya mun hakina zinan na tambadadde assalamu alaikum da Allah ku yi haƙuri a game da yadda zan ba ku bayani na domin kusa an ce kowane Allah zai da nasa amana alhamdulahi na ji daɗi kwarai da gaske yadda ga kansuloli ga kuma shi kansa sakatare wanda aka fi nufi da dpn don Allah don annabi na zo na sami local government nan jiya muna handin over da local government nan da miliyan 70 da yan kai zan kai daɗe 86 ne to 86 abinda ya sa na faɗi 70 da yan kai ɗin bai kamata matsayina na kantoma ba ana naɗa ni kuma zo tsohuwar riga ba don haka na cire yan kan ya ma kuma miliyan 70 to ci gaba da bayani yawa saboda kaga na cire 16 wannan this is my right yes abinda nake so da ku da abinda na kawo na himfida kawai a bishi honorable kantoma na'am amma ya kamata a abin nan din party ko ba haka ba me party to jam'iyya ka san ita ce akan gwamnati kuma aka dora ka akan kantoman nan ba dan komai ba domin ka yi wa daban mu ko ba domin yi karfi zuwa zabe mai zuwa ya haƙuri ni IBRO kantoma nake kuma ba a ce min IBRO jami'a ba shi kenan ba za a yi wa mutane ayyukan da ya kamata ba kenan stop shi bayanin da yake ma yana so ka fahimta cewa fa shine kansila aiki duk wannan maganganun mu ma bai kamata ka tsoro baki ba saboda bar gani duk wani kuɗi da za a cire ka sai ka sa hannu wannan kawai wani bula bula amma ka san ni ne zuciyar karamar hukumar nan sha idan mutum yana son ita rabi ne ka bi na aljihun kai cika to ranka ya daɗe mu ba mu da ta cewa kenan ba ku da shi ra'ayinka in ka bi ni aljihun ka zai cika in ba ka bi ni ba aljihun ka ira ne divan shekara ne dan security mutumis je ga ba komai amma dai ina so ka sani cewa ni ne zuciyar wannan karamar hukuma kuma a sakatare nan dole sai da ni za a yi kuma baka da yanda za ka yi da ni tunda ba kai ka dauke na aiki ba
je ka DVM ba komai ba ma zuciya har saboda ba ya daure ma gindi kai waye kai ta sha kawai wanda ba bai san ma abin da yake kai ba dai ba tun kana kira kake aikin local government ya stop fa kar ku ga ku an haɗa ni da ku mutum ce zai mun cin kashi kantoma idan kana son ka tara ka bi idan ba ka son ka tara shi kenan ka bin ra'ayin jama'a saboda jama'an nan ka biya musu ba za ka tara komai ba yau wannan ya zo ka kutsura masa gobe wannan ya zo ka kutsura kai kuma ina naka in ka sauka ina naka yalla bai amma ya kamata da abin da za a rinka sa ana duban bakin gari ya ci ubansa gatarin ya dishashe abin da nake so da kai ta nemi idan ka dubi gidanku ni na riga na san tarihin gidanku yau za a ɗora tukunya gobe a ɗora kana son a ci gaba da ɗora tukunya safe da yamma rana sau 3 to me muke wa ba ta kamun ba ciki ba to ka bi ni ka cika iyayenka ka canza babar ka atamfa amma ba ka bi ni ba wannan atamfar da ta yi watan kan gari sai ta ƙarasa da ita ai yalla bai ba na ki ba amma a ranka dan yi musu dai dan aikin ko ka kasa gani a ce an yi ba abin da za ya manta da ubangiji gida lafiya kake lafiya kalau ina fa lafiya ne ba abu wallahi ni kaina nan ni kadai na zauna in saka wannan in ware wannan in tuka wannan gashi gobe sunan nan daka da wajen da gaba ɗaya lafiyayya jaka ɗaya ba za a samu a jihuna ba to ai sai kai murna mai gida tunda ubangiji Allah ya sauke ni lafiya sai mu yi fatan Allah ubangiji ya raya mana wannan jinjiri kuma na yi tunani na ce ko ƙasa za a yanka ne to ai mai gida abin da ya kamata kenan tunda wannan kaga halin rago ba mu da halin da zamu siya rago sai a yanka ƙasa mai gida bayan sunan Allah ya hore mana sai mu yanka rago ba daɗi kamar ni din ne yanzu ɗan tare suna a fashe ana zuwa ga an dirke rago a ga liman ya zabga wa ƙasa wuka to wai na mutane zaka bi koko na abin da yake ni ba ka da fako sisi mai gida yanzu an ce ka zai dole sai kayan karago ina za ka samu ni da akwai tunanin da nayi tunda an ce ai durƙusawa da ba gajiya ba ne shugabannin ƙananan hukumomin nan namu na yanki ni na kantoman mu nan na yankin in je in kai masa kuka in ce wannan rabin kaji ga larurar da nake ciki gobe suna gidana amma ran kai daɗe ko na dai marmanci ba ni da shi in Allah ya taimake ni sai ki ga an dace to mai gida waya kika gani to amma kuma karka je ka gaya masa mai gida ya ji sirrin ka kuma ba zai maka komai ba ka san halin mutanen mu ne yanzu mai gida insha Allah to ubangiji Allah ya taimaka Allah ya taimaka Allah ya taimaka bari zan je to shikenan a da lafiya dan gera na fita sai a dan samu ko kwano ɗaya ne ko bashi ne an karɓo ko to mai gida da yake da ina da wallahi ya kare ni gida yawa to a da lafiya kin ji ni ma zan yi ban ɗakin a da lafiya Allah ya sa dan kai dade ya aiki lafiya madalla ana dade a wajen kai dade ina ta faman saurare Allah sarki shine aka ce yanzu kuma na samu damar shigo to madalla wurin kai dade to Allah wata ɗan larura ce da duk wanda Allah ya riga ya bashi to ya fi ka durƙusawa da ba gajiyawa ba ne iyali na ce ta haihu gashi gobe suna ran kai daɗe ne ba ma tunani na ragon suna ba dan abin dan goron da za a raba gurin ko da a masallaci za a raba a samu na edema da za a raba da Allah ba ko na raba ai labarin ka ya shiga gari tukunna ma ana ta saboda wajen aiki wa ma kake da suna wa ma kake da suna ni mamadi dan wannan gari ne kai dan wannan kauye ne kai daga daga a nan yankin nake ai ba da wani gun bane a cikin gari kake a ba cikin gari ba mu lungun mu wannan yar babbar hanya in ka sake to take bin cikin gari har kauyen mu da Allah ba kaga lokacin da kai auren nan ka gayyaci jama'a da yawa
an taru kuma an ɗaura aure an kuma kama ita yawwa baka sanar da jama'a ka ce a zo a tare za ka yi mata wannan ba ko amma yanzu ni ban ci nanin ba nanin ta ci ni ba zai yi ba kake magana yara ranka da Allah ya taimaka ma ba sai an kira kowa ba ba sai an kira wani ya kore ni ba to kai waje fita ka da ma ka ta wata ba ma alheri nonsense Allah ne ya ba mulki ne Allah ya ba ku ranka da Allah ba ma alheri ka zo ya taimaka ma uwa ka ba ka ya gari baby lafiya lau Na gani yanzu sai wasu ba muku. wallahi tallahi baby ga hannun ki dan yi hakuri wallahi na tura banki kin san har yanzu grade din na bai zama set ba wallahi Honorable ba zai ishe ni ba. na sani ba zai ishe ki ba to ki je ko ke da mutanen ki ne ku dan ci abinci mana Honorable waya na ba ki kuma ina son kamar irin na baby goma din na haka a ciki. Kuma duk kayan da yake daki na irin kayan kallo na da nan da waye yanzu da yadda za a yi za mu yi security mutum idan mun tare da security mutum ki same na fita madalla kuma ki ma wannan zan baki kwangila kuma zan baki kudin kafin ma kwangilar gaba ɗaya zan cire miki kudin in kin ga dama ki kwangilar da kin dan kai musu koya shi tifa biyu ne da dan wannan ki bar wani hakan ko to shikenan sai an jima nagode madalla baby hi thank you kin gaba a kunne ba bai fita ba kan tuwon nan zai yi son mutane ba karamin da ki ga ranan ki ga fara'arsa ki ga fara'arsa ran da aka nado shi gaskiya Allah na dubo wancan kin ga wancan ba sai yayi kawai ya raba mana filaye da wani kwangila na dubu na dubu Allah ya sa alƙawarin a wannan me yi ne Allah taimake ka Allah taimake ka ya gari lafiya kana sannu ran kai dade Allah ya yi mun zo za ka fita za mu fita wallahi ran kai dade bare kuwa to a gurguje ba da wani abu batun da ran kai dade mun ya su fita da mun tuni muka zo ko lokacin da aka da kuma injin saka da kai wanda ka sa muka shiga muka sassanar da matan aure su ma za a kakkai musu haka aka yi hajiya kin san yadda rayuwa take ranar da aka naɗa ni din nan kin san ba abin da ba zan iya faɗa ba saboda mai saboda daɗi Allah sarki kan tuma Allah taimake ka Allah sa ka wuce haka hadiri malafar duniya amar rama sai an rugu babban motsi baiwar Allah a taƙaice duk maganganun da na a ranar da aka naɗo ni ba yi zan ba ranka daɗe ka tuna fa an turo ka nan ne domin in baka ga mutane ba ka kyautata musu yaya za ka yi a samu ci gaban ya hakuri ba Allah da Allah ba ranka daɗe ranka daɗe kai fa na jama'a ne dan ka kafa jami'a fa ka zo da can jami'ar ba a kafa take ba ka bani ba ko fa ba zabar ka kai mana alƙawari kai fa wannan abu kudin nan fa ba na gidanku bane kuma ba a gidanku akai ba kuma nan sakatariyan mu ƴan nan ne mu ne siyasar habaran kai daɗe ya za ka yi mana magana haka to ba ka da mutunci a shi ya mara sa mutunci wallahi ba ka da mutunci kuma ba ka isa ba mu duwa ne dole a zauna da mu gaskiya ya tafi hajiya a to mu da aka ingizo mu to ake ma ba sai ki tsaya ki yi wannan ni ame zan yi kokowa da kantoma ne to tunda ba za ki kokowa ba ki ga mai magana da in ya san wata bai san wata ba mu kaifi ne kowa wuce ta gaban mu sai mun yanke shi na riga na san haka haji zo ke zo ma mu koma shikenan to fa gurin kansila za mu ya kansila wani kansilan nan kullun ya bamu nawa yake shine local government din kansila abu a kansila fa sai an yi kaso a bada ayi abun nan kantoma ni to hajiya ya za a yi ne ni ai ni kuma zan gwada masa ni ce ciya lady ki zo mu tafi to mu ci kin ga ayyukan da ake kun ake turo gaba daya ga ayyukan da ke su abin da rage za ku turo 500 ne ko a kan sai ai ko kin gani ga shi dubu biyu ko kin gani duba komai da kuma ya hada wayar da kuma wallahi Istari biyar ki faɗi kai. Ko 500 ne kai ko ya isa ba sun gar komai ba kawai ni ka gudu 500 ya gama wannan wayar ma daga baya sa kai shi san ka kudin ne kuma kin ga abin da kai ba ta cewa kawai
komai da komai ya gama wallahi ai ni ne godiya ai yawa kin gani da nawa wannan tsarin kike kuma gaba da kuma shi mana ba abin da bai ba wannan shi wanda kuma ga kuma da kuma kin ne ba da nan kuma yanzu da an gama nan to shine kuma kaman kun hutu ya kai gaba da sauran ayyuka kai ma ka san wannan mai sauki ne ni da nake da kantin a hannu ai kuma ba haka bane ba ai ina zuwa minti 5 ta yi yawa na karba ngai kokari ki kawo abin da yake ya gagun kantuma maza shi yake shigo da shi gida kawai kin ko yanzu kasuwa ta watsi an kole ya ci riba dan ni na sai duk garin yanzu ba wata yawa zan ci tana karba abin da nake karba wurin kantuma kin gani kawai ki yago kawai in kin yago kawai kawai gida kawai kawai ne wani kin gane mu je ga ɗaya wajen ma ke ne cikin komai da komai da kuma kawai mu je daga mota kawai kuma gida kuma ki wanka ne da yawa Allah ya barka ne. Allah ya barka ne. Ya barka. Ina wuni? Lafiya na. Allah bai. Mu wakilan yan makaranta ne Allah bai. Masu ansar scholarship Allah bai. Allah bai muna magana ko kace bane? ba kunne ne mai ji ba ko kwaya yana ba ku fuska ta muna ta da ido da masa bayani mara kunya muna magana ne mu wakilai ne na yan makaranta waɗanda ke ansar scholarship na yan makaranta labe ne shi da mun ji duk local government da saura an biya wannan ra'ayinsu ne what do you mean labe an saba yi mana wannan an saba yi mana labe ba su gaya muku ba a grant din ba a rubuto cewa a ce na scholarship ba wannan ra'ayi ne na mutum ranka da muka ga kuma kowace lokacin gwamnati don ku biya mana kuma haka ne ku da karatu Allah bai an saba karatu an saba mana ba a wannan lokacin gwamnati mu ba ai mana ba ni ba kai ai wannan alfarma ce da lokacin gwamnati ke yi muka Allah ku ya ku yanzu ba za ka yi mana ba zan iya ba ba za ka iya yi mana wani Allah bai muna magana ne Allah bai ka bari kurin mu muna magana ne a matsayin mu ne da makaranta kamar yadda kai ma karatu kai yo kuma ni na rana we cannot afford this gaskiya Impossible now. is it possible? You are supposed to favor us You have to. they have been doing this thing to us Yes, of course. they have been doing this thing to us before you become a kantoma in this town Imagine. others help us why don't you help us Why can't you? I am kantoma to my pocket yes to your pocket yes to my pocket Allah bai za ka kasance kuma mu yan makaranta ne lalle za mu nuna maka cewa mu ma lokacin mu ne mun isa wallahi za mu ba da ya fitar ke ba wallahi gida ma mun bi alheri to shikenan speaking pidgin English you are speaking pidgin English as a kantoma ka bar shi gurin gane shi kantoma gane shi jamai gane shi I am not the shashay oko kasan tun da kiran yanzu ya ko ya kamata mu mai wannan ba sabon sa maka hannu abin da ya saka kira na kenan to gaskiya ranka ya dade ko da ranka zai ɓaci ma dai kai hakuri amma gaskiya ni ba zan iya sa hannu akan wannan saboda me saboda inda kudin nan da za a cire da a ce wani aiki za a yi wanda ni na ce ka sa hannu ranka ya dade gaskiya ni ba zan sa ba indai akan wannan ka kira ni to gara ma ka sallame ni kawai da koma office gaskiya ba zan sa hannu ranka ya dade da Allah ka hakuri ni gaskiya ba zan iya sa ba da Allah ka hakuri gaskiya ba zan sa jalo ranka ya dade jalo yalla bai kai hakuri fa kawai wallahi ba zan sa ba zo ka sa hannu ranka ya dade wallahi ba zan sa ba jalo na ga ma dai ba zan sa wa kan kasa karkasa shi kiran da kuma yana cire kudin alkur'an sai na cire kudin billahi lazi sai na cire kudin karkasa a'a karkasa
a ya ne fuska ta sai ka ce lokaci ɗaya ta wani bushe. Ni abin da nake gaya ma da abba irin kuɗin da kantoman nan yake sakan mana ka gane ko yanzu kantoman nan ya ce ai komai ba komai kowa muka samu mu daka dukansa ne duk wanda ya taba shi a garin nan mu taka himimar abin da muka ga dama. To ai ka san da ba za a taba kantoma a gaban mu muna kallo. Maganar banza in ka furta sai dai in ba ta so kunnan ba. Maganar banza kallon banza wannan in ka masa sai abin da hali yayi. Kallon banza in kai masa sai dai kafar ka ta kai ka ko kuma yanzu ai ba kai. Kuma ni inda yake burge ni kantoman nan matasan nan nashi. Amma ka san me? Lungu lungu sako sako ba inda ba za mu ke ta. Mu gane masoyansa mu gane makiyansa kowa cikin dare mu haura gidan wannan kawai ba mutunci. Ai ko da rada muka same ka kana yi da kantoma da rada muka same ka kana yi da kantoma to fa kai sai dai a wayi gari ba kai. Kwanan nan za mu fara dukan 'ya'yan jama'a. Ka bari kawai za mu ringa batar da 'ya'yan jama'a kamar kuɗi. Akwai su. Yanzu kuɗin suna ina ne? Tahi mu fasa. Ni ba mu tafi tarayya. Za a yi ne ba za a fasa. Harkar masallaci ce fa ni ta kawo ni. Allah ta gari ya ce ta kawo ni. Allah ta ka gama lafiya. Ya ne kun cika can ofis din. Na baro ofis din na taho nan din ma ba za ku banni sake ba. Ni dan kai ne. Na'am. Saboda annabi ya ce idan mutum ya mutu dukkan aikinsa ya tsaya sai guda uku. Na'am. Ɗaya daga cikin guda uku din nan shine sadaka mai gudana. Ni masallaci unguwa ta ce ne ya lalace ya bubbule zuba ake yin ana damuna. Dan haka na zo dan a sake sabo ko a gyara. To yanzu kana sa a da masa da shekarunsa baya kenan. A gina wani ba? To ka san mu ba ma wani aiki sai mun ga abin da talaka suka ba da shimma a kansa ko kuwa haka masallacin nan tun da ya tsufa sai ku rushe shi akwai ƙasa sai a nemo a yi aikin gayya a tattahi gini sai a gina wani ko kuwa amma ba a larar da local government ba. A kantoma a saurari matsalata na gaji da taimama rijiyar da take bamu ruwa ita ce ta afka a duba kantoma sai ku yi kokari a sai jaki ayi mai yawa din na gaji ruwa ya hau jaki a jaɗe ba ko kuwa ga namu matsalan mu kuma me ta ka matsalar kai yalla bai mu matsalan mu anguwan mu ne in aka yi ruwan sama gaba ɗaya sai da bai mana anguwa muna da bukatan a mana kwalabati la sarki to sai a tashi daga unguwar din na ga ruwa ya taru ina nuna jama'a ne cewar wannan gurin sa ne to sai a tashi kun ga ni fa bari ma an dunkule muku magana kankat na ɗaya ni ba zaɓe na akai ba na biyu babu wanda na je gidansa ko na je kofar gidansa ko na je gurin kasuwancinsa ko na tare shi a hanya na ce dan girman Allah ya zaɓe ni kantoma taimaka mana wannan ba za taimaka ba aikin Allah ma ba za ka yi ba alhamdulillah muna aikin Allah ai ko ci da kaina ne na bauta Allah don uwaka ya isa kantoma uwaka nace ka kantoma ya isa in ban baje ma hanci ba shege nake kantoma ni ba kira ka ba in ba za ka mana banda zagin malam hattara ku zo mu tafi ku da mutsiyaci a cikin kuwa ya zabe ni ba a zabe ka ba dan ubanka kuma kake zagin haram ma kai da yake harama ko aluda ni kantoma ba mai tsaron ka anan in ba za ka yi mana ba mutum yalla bai in ba za ka mana ba ka gaya mana dan ubanka za ka kura ka zo mutu a yaran 400 ne ba ki kai kara bana iska nan balan gada ba shi wannan wani mutum da anguwa mutum da anguwa ruwan ta da balan gada ne ba shi wannan kaje mana iskanci mu zai iskanci in ka zo mutuwa bakin ka ya kara tsawo kamar na jaba kai ke in yawa ha zai lalmi ma mun kauyen sai mutu akan fo amma wannan mutum da rai mutunci ka dai ba hankali wanda ya dalilin nada ka sai na zama ku lalata bari sai giran din ya zo kwanciya ta a gidan rinka ban lafiya likita ya zo ta zabga mu allura sai giran din ya kare ina gida wallahi tallahi tunda ni ba zaɓe na haka ba balle tana ce fito in aiki wato kansiliya ina sauraron akwai wani abu fa da yake matukar damuna game da kantoma kin ga akwai boca ta yan kuɗaɗe na da har yanzu na bi abin nan ya ƙi yiwuwa to daman tuntunin ina son ne miki maganan nan domin ke ga layin ku yana da kyau mai yiwuwa in kika ai maganar gaskiya ne
possibly in kika yi masa maganan nan ya amince lokaci guda a sa hannu a takardun nan ya a bani kuɗi na. Shi me yasa labai ki irin wannan? Amma kaka damu kwanci da hankalinka insha Allah za ka samu. To dan Allah kansile ya karki mun wasa. Ni bai na gaya maka fa. Dan Allah ki taimaka. Kaka damu kawai. To shikenan. Ai na san dai kin yi maganar an gama. Insha Allah ka kwanci da hankalinka. Ta to zaki isa gida dan Allah a gaishe su. A gaishe su. Assalamu alaikum. Bati? Na abba kada? Dan da za abba. Abba shi ga wannan din. Shiga da shi ciki. To abba. Rana a garin nan. Kai. Ana zabga rana a garin nan. Ana zabga rana a garin nan. Ko ɗeba ma ruwa ne abba kashi. Ina da ta mataki ta yi. Ta shiga gidan su Hajiya Tangaza suna. Oh yau ake sunan ne? Yau ake. Allah sarki. Ai na gaba ɗaya na manta ma maganar sunan nan. Tun da ta fice ni? Tun da zan abba. Ga ruwan. To. Wannan ma zai hau. Abba gaskiya daga makaranta ne aka koro mu maganar kuɗin makaranta. Kuɗin makaranta? Abba kuma aka ce jibi ne shine kawai za a gama biyan kuɗi idan ba mu. Har nawa ne kuɗin makaranta? 15,000 ne. Ta. 15,000. 15,000? Mama an ce hada. Wani na samu 15,000 yanzu. Wankin takalmin ma yanzu gaba ɗaya tun da safe na fita. Da jan na haɗa naira 80. Naira 80 da ma na tsaya na sha kunun tsamiya ta naira 20. Yanzu sauran naira 60. To naira 60 har a tara 15,000? Su kuma shugabannin namu ba abin kirki suke ba. Ka je gurin wannan ka ce ya taimaka ma ba taimaka ma zai ba. To shi ma abba shi kan to wanda aka abin nan aka bayar taimakon gwamnati mun je gurin sa ma ya hana mu. Iya? To wa zai je gurin wannan magiyacin? Ya dinga tusa iyayen mu a share ya dinga cewa ba zai bada ba. Ko kuma ya za ku je gurin sa? Dan mara mutunci. Ka ga an gaje ka ba abin da za ka ringa yi da ka ringa cutar mutane saboda Allah da Annabi. To Allah dine maka tuwon nan. Oyo Allah na. Kai. Allah. Allah haɗa mu da kantoman nan. Wallahi ranar da Allah haɗa mu da kantoman nan zan nuna maka ni ma kantoma ne amma na baki. Wallahi. Ya fi ƙarfi ne sai dai nuna min kuɗi amma duk ranar da na tafi da baki ne ya tafi kenan. Ko kuma me zai kai ku gurin sa? Yanzu dai da ke hakuri. Ni ma zan shiga zaga in Allah ya sa aka samu. To sai a san yadda za a amma ku 15. Yanzu ko daura na ka suke na ba zan ja 15 saboda Allah ran nan da ta ba kudin makaranta 15. Abba baran jin karasa abubuwan. Shiga ciki. Amma ni yanzu ko suke ne aka daura na ba zan ja 15. Yanzu ga nan ma sun yi makarantar zai gagara mu ba ga kantoma ba ga ciyaman ba. Yanzu yariyar nan ga karatun ma bai karasa ba da ta ma ko ciya lady ta samu ko dan kujera dai Allah dai ta wanke a bai su gama karatun ma. Ba wani abu ne dama yasa na zo gurinka ba. Ka san yau mutum ake kiwo ba dabba ba, ko ba gaskiya ba? To mutane ana ta kaya kayi wannan. To ni kuma abin ba na jin daɗin lamarin shine ya saka wani lokaci kamar da gayya ma. In ka tahi an ganni ma na zo tukunna za a tsirzantuka. Yi saka an ce ni na isa na zo in gaya maka. Na zo zan gaya maka lalle a nema a rabu jama'a lafiya. Shi ne bayanin. Wannan magana ita kenan? Kawai dan haka kace mutu waje? Saboda ba na so na gaya ma a cikin mutane. Yasa da na je gidan na ga jama'a kowa da abin da yake nufi na ce ɗauko ni mu taho.
ma bayani alfahim mun gama he mu koma in gidan ko kuma ka mai da ni can madalla ni wannan magana ce kawai ta saka janyo ni na ita ce to na gode amma gaskiya ni baka ban ji daɗi ba ni wallahi na ɗauka ta magana arziki ce ni nake gaya ma magana kake cewa ban ji daɗi ba kai ka haifan ne babana ne kanin babanka ne amma da uban naka ya saki nono ni na tafka daga nan kuma ka kai kanka ko Allah ya ma arziki shikenan kai wa kanka to tunda kai ma haka tsohon naka ma za ka yi mana Dariya shikenan yawwa dama na gaya muku nan hanyar tsuwansa ce kuma mun yi sa'a ga hinan yawwa ku saurara da abin da ne ku ba abin yara ba mai yara kuka ce mini ba kwai kuka ce ba mai san raba mu da zalimi yaki ya gari mai sarkin yaki to ne ba ka to ne ko babai yara kuka ce salamu alaikum musa ta kare baudari salamu alaikum salamu alaikum assalamu alaikum zo mu zo ta ja sake kawowa ana ta yi zo ga ne ga mun zo kantoma ka gan mu ci mu sha mu wanke biyar mu tsoma biyar mu sa 10 mu daga 10 mu yi wa rabbis samawati godiya kuma mu ne garin nan mu ne kuma siyasa domin gwamna ma bai naɗa ka ba sai da sanin yan yar bai rainin wayo kantoma ga mu a gaban ka na ce yar mai rainin wayo zaɓe na kira samin jaye bar wani ba wani ana wani ciyaledi ko shugabar mata ba zaɓe na kika ba ka zaɓi kanka Allah ne ya zaɓe ki ne an yi maka rainin wayo ai ka bakin kaza ne cika goge ka manta baya ka gane da muke zauna muna wahala muna zaɓen ka to kai hattara wallahi tallahi mu ne garin nan in ba mu wallahi ba maka waye duk san a sai kullun garuwa bai bin layin da ake gobara kantoma tara ta wata yan jaka da ka lalaba jakar ba komai a jiki daga kafino sai zahiri sai talaka wanda ya yi kuka yes ba ka gani ba ai ka gan su kuwa kaga askara da kyar ma ake jan kofar ya kasu kira kasu ci gaba gaskiya ni fa nan waye me zai baki ai manomi idan ya rika manomi in ya rika baya jira sai damuna ta yi wallahi da rani ma shi gaskiya ni wallahi ni ko ina ba da goyon ba wannan mutum gaskiya sai mun rama abin da ya ni ne fa ba komai ba na amsa sunana ba komai sai dai fa in yin iska dauki rububi a sauran rashin mutuncin an daura ya zama toka mu za mu gwada masa mu wa talakawa ake zabo mutane su yiwa ba irin wannan je kana yi ka banza a banza Hey!
saurara ba kantoma ba. Me ya faru? Ranka daɗe wannan ɗan iskan kantoma ne. Ya ƙi ba mu ruwa, ya ƙi ba mu lantarki, ya ƙi aikin masallaci, ya ƙi aikin makaranta, ya ƙi aikin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kantoma ranka daɗe ɗan iska ne, muna kawo kuka a gare ka. Duk hanyar da za a bi ba ma yi ya tafi dan ubansa. Wasu mutunci ma zan gaide. Wai yake da dogowa wai. Subhanallahi. Yalla bai saboda iskanci wannan ba Allah muka je gurin sa. Anguwan mu kullum kowace shekara ruwa ta zo za ta maimaye mana anguwa muka ta taimaka mana kwalbati. Yalla bai rike mana kwalbatin nan. Muka je har ga malam da matsayin malam ya ragi malam. Ina abin da ma ban hauhi wallahi tallahi. Yalla bai. Injinan saka da aka ce za a raba mana. Kowace local government ta bayar da ta amma mu ba a raba mu namu ba. To Allah bai yi son jama'a kwalbati yake mana yin kwalbati. Wannan ake yi ba mai yi ma na goyi baya ba mai. Na ji daɗi da wannan abu da jama'a suka nuna kuma na ba da goyon baya 1000%. Dama mun riga da mun rubuta petition wato koke-koken mu za mu kai wa mai girma gwamna domin wannan kantoma namu IBRO kantoma a tsige shi. Allah da mai Allah amma a saurara abin da nake so saboda ba ma son tashin hankali kowa ya koma gida ya zauna ta karkashin kasa za mu hura masa wuta a tsige shi a kora shi ya koma sai ban ki ci dariya ba. Ai ran na unguwan nan ina dan gurin da ya kai masa yashin nan tifa biyu da dan yashin nan tifa biyu da yasa na biyo ta gurin sai fa zagi ka ci uwaka ta ce ni na saya wallahi ta kai rabu da su ni ba aljihuna ne zagen ba rana da wani ne mutane ba su san soyayya wallahi ta kai amma honorable gaskiya ni sai in ji kana ta cin baby ki hakuri za mu je ina so in ji kana ta fadillahi wa sai ni ma dan jin din to ba kuma baby fadillahi sorry baby muna da semina gamna ya ce muna da semina karshen wannan sati za mu je Abuja to muka je Abuja dama zan tafi da wani na tafi da shi sai in tura shi gurin semina na wa dan 30,000 nan ya zauna a gurin semina certificate ne mu goye mai zama mai kwanciyar mu a hotel. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Barka. Saboda ban mamma musa. Ya wuri? Na da la. Shi aka ce a kawo ma. Madala. To na koma. Madala. Madala a ce ya mara yawa sun dai. Wallahi ban dan ji daɗi ba wallahi tallahi. Kiga mutum da ashe babba ne. Gashi ne ya shigo. Wallahi. Baby. Wannan rabu. Ina jin kiran din mu ne ya shiga. Ba taɓa ganin kai wani mutum irin wannan. Ke gidan mai gida fa. House gama. Shi dan shi kudin mu shi ya makale. Me? Lafiya? Me honorable? La ilaha illallah honorable. Lafiya? Me honorable? La ilaha illallah honorable. Honorable. Ashe akan ice nake. Alƙur'an na ɗauka ma ni a ofis nake.
Allah ɗibe da akwai nan kai kaga da iska wala na annashuwa na kai tar uwa Allah amin Allah amin Allah amin Allah ya sa Allah ya sa Allah ya sa Allah ya sa Allah yana ka nuna min mulkin nan Allah ka bani mulkin nan wala ni ba haka zan yi mulkin ba yadda na gani Allah ya sa Allah ya sa ni ba haka zan yi shi ba wallahi tallahi kai wallahi tallahi Allah ya sa ni ba haka yadda zan yi mulkin nan ba Allah ya sa Allah ko auna ni ne kai mana ko sau ɗaya ne ka auna ni ganna akan ɗerere akan wannan kujera don albarka sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama mulki na da daɗi kai wallahi tallahi da na san a haka nake idan na tahi daga baccin nan dan kwal uba nake alquran wallahi tallahi ni ban ji daɗi ba da na farka kuma ko kan me za ku yi